kai ka kare mana da wallahi babanmu ne sai mun keke gaskiya ya kama yana son ka sosai amma na ga ya shiga kalan ne a yana ai ido na ne wallahi idan ki ne kawai aka haba komai da komai iri daya to kin kuma da muka je kasuwa fa kalan kekunan da yawa da gaske gaskiya wallahi da yawa kalan kekunan ko za ki da Allah ko akwai tariya yaya ina da shi ku turo ki ba dama kai da ki sake mu kai goma ta ka ba ki wannan ne yau zaka sha ba